الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كثيرا والحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفضل ديننا على سائر الأديان وأرشدنا بالقرآن إلى خير مقصد ونحن شهداء وعلى سائر الأمم وما نال من الخير مثلنا من أحد نحمده تعالى أبلغ الحمد ونشكره عز وجل وهو العظيم الأحمد وهو العظيم الأمجد وله الملك وله الحمد وبيده الخير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع لنا في كل عام عبادة وسن لنا من الخير ما لا نهاية من منتهى السعادة وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب السيادة القويم به دين الإسلام قوم به دين الإسلام وأشهده وثبت به أركانه وأوتاده. عباد الله، ما فضل الله نبيكم على سائر النبيين والمرسلين إلا بما كان عليه من مكارم الأخلاق وصدق اليقين وثقة برب العالمين، فكان يصل الرحم ويحمل الكلا ويكسب معدوما ويعين على نوائب الحق وينصر الفقراء والمساكين ويغفر جناحه للمؤمنين. عباد الله، شرع الله للمسلمين في كل عام عيدين عظيمين يظهرون فيهما شعار دينهم، وأمرهم بيوم الفطر أن يخرجوا زكاة أبدانهم ساما من غالب قوت البلد يوصي الفقير والمسكين، ويوم النهر أمرهم بالأضاحي وحثهم عليها وشرع أن يأكل المضحي من أضحيته ثلثا ويهدي ثلثا ويتصدق بالثلث، وذلك أفضل له، وجعل ذلك من أفضل ما يتقرب به العبد إلى الله. وشرع الصلاة والخطبة التي يجتمعون لها ليشهدوا من الخير ويتعلموا الأحكام وتكاليف دين الله، ويسن الغرور للرجال والنساء والصغار والكبار والعبيد والأحرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى. الله أكبر. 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 عباد الله، عليكم بالتوبة والملازمة طاعة الله. إذا تاب العبد أنسى الله لحفظة ذنوب العبد وأنسى جوارحه ما عمله على الأرض حتى يلقى الله وليس عليه شاهد بذنوبه. عباد الله، ومن الواجب علينا أن نبحث أمورنا من يوم العيد هذا، فإن المسلمين اليوم أكثروا من إسيان ربهم وتركوا أوامره سبحانه ووصايا رسلهم وأصبحوا في لعبة بين المشرق والمغرب، وأصبحوا ضعفاء بين الأمم فيا حسرته ويا شقاوته. الحمد لله. Jama'a, mu sani cewa mun taru a wannan rana mai albarka, rana ta 10 ga watan Zulhaj, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1444, wacce ce daidai da 28 ga watan 6 shekara ta 2023 miladiya. Wannan hudubar tamu ta wannan shekara tana bayani akan abin da ya danganci abubuwan da suke dacewa ga ma'abocin dahiya, ga kuma jan hankali ga nasiha ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya.
dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya mu daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya fifita addinin mu a bisa ragowar addinai, sannan kuma ya aiko mana da ya shiryar da mu da albarkacin alqur'ani zuwa mafi alkhairin manufa. Saboda haka mu ne shaida akan ragowar al'ummomi na annabawa, don haka babu wanda ya samu alkhairi kamar mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala mafi matuƙar godewa, muna daɗa gode masa mai girma da ɗaukaka, shi ne mai girma, shi ne wanda yake babu wani abu mai girma sama da shi, domin mulki nasa ne, godiya ta tabbata gare shi, alkhairi baki ɗaya ya kasance a hannunsa da yake dacewa da shi. Na shaida babu abin cancanta da bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi abokin tarayya. Shi ne da ya shar'anta mana a cikin kowace shekara ibada, ya sunnanta mana alkhairi, irin alkhairin da a cikinsa ba shi da matuƙa dangane da arziki. Na shaida annabi Muhammad bawansa ne, manzansa ne, shi ne ma'abocin shugabanci wanda yake madaidaici, ma'abocin addini wanda yake miƙaƙƙe. Saboda haka bayin Allah subhanahu wa ta'ala bai fifita annabinku ba bisa ragowar annabawa da mursalai, sai da abin da ya kasance gare shi dangane da manya-manyan ɗabi'o'i. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita manzon Allah da gaskiyar yaƙini da kuma amincewa ga Ubangijin ‘yan alam. Ya kasance yana sadar da zumunta, yana ɗaukan nauye-nauyen al'umma, sannan kuma yana taimakon wanda ba shi da shi, yana taimakon ma'abocin dukkan wanda masiba ta same shi matuƙar yana da gaskiya, sannan kuma yana taimakon talakawa da miskinai, sannan kuma yana ƙasƙantar da kansa ga dukkan wani wanda yake mai imani. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ga musulmai cikin dukkan shekara idodi guda biyu waɗanda suke masu girma, wanda a cikinsu ne ake bayyana wasu alamomi na addinin musulunci. Ubangiji ya umarci bayi a ranar fiɗir, ranar idi na azumi, ma'ana su fito su fitar da zakkar fiɗiri dangane da ta jikunkunansu, kwano ɗaya ga dukkan rai daga irin abincin da aka fi ci a yawan garinku. Sannan kuma ana yalwata wa talakawa a wannan rana da kuma miskinai. Sannan rana kuma wacce take ta sallah, ma'ana ranar babbar sallah yau kenan, Ubangiji ya umarci bayi da a yi dahiya, ya kuma kwaɗaitar da su a kanta, ya shar'anta musu su ci abin da suka yi na dahiya, sannan kuma su ba da wani sadaka, sannan kuma su yi kyauta. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya fi mafifici. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mafificin abin da za a yi ibada da shi zuwa dangana gare shi, sannan kuma ya shar'anta sallah, ya shar'anta huɗuba, wacce mutane suke haɗuwa domin su halarci alkhairi, sannan kuma san hukunce-hukunce da kuma abin da Allah ya ɗora musu na addini, da kuma fitowar mazaje da mataye da ƙananan yara da manya da bayi da ‘ya'ya. Don haka bayan Allah, na hore ku tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku lizama da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan bawa ya tuba daga zunubinsa, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya mantar da mala'ikun da suke kiyaye dukkan zunuban bawa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya mantar da baki ɗayan gaɓoɓinsa, domin su ma za su ba da shaida akan saɓan da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala da su. To idan ka riga ka tuba, Ubangiji sai ya mantar da gaɓoɓin duk irin abin da ka aikata, da gurin da ka aikata duk sai a mantar da su. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka haɗu da shi, saboda haka babu wani wanda zai ba da shaida dangane da zunubanka. Don haka yana daga cikin wajibi gare mu mu binciki kanmu, mu binciki al'amuranmu cikin wannan rana ta idi. Domin musulmi galibi a yau za ka ga mafi yawanci suna yawanta saɓon Allah subhanahu wa ta'ala da irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Maimakon a nemi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da iya yarda, sai kuma a nemi nisanta da shi dangane da abin da ya hana. Suna barin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, suna barin wasiyoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suna wayar gari sai kawai wasanni tun daga bullowar rana har zuwa faɗuwar rana.
saboda haka suna zamowa raunana tsakanin al'umma. Ya mamakin da hasara ga dukkan mutumin da ya shagala a cikin wannan ranaku masu alfarma. Don haka bayan Allah, na gargaɗe ku kiyaye hassada, domin ita hassada tana daga cikin abin da aka fara saba wa Ubangiji subhanahu wata'ala da shi a ban ƙasa. Saboda haka ita hassada tana cinye ladan hasana baki ɗaya har ladan la ilaha illallah. Kamar yadda ka san wuta tana cin kirare ko auduga, to haka hassada take cinye ladan mutum. Sannan a kiyayi yi da mutum, shine cin naman mutane, shine yi da mutane. A kiyayi tsegumi, a kiyayi girman kai, ba ya wa Allah subhanahu wata'ala girman kai. Duk yayin da bawa ya ɗauki kansa shi wani ne yana jin ya kai wani matsayi, to Allah subhanahu wata'ala sai ya sauke darajarsa. Sannan a guji jiji da kai, sannan kuma a guji ha'inci. Ha'inci yana daga cikin abin da yake kawo matsala a rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Ya zama na shekara da shekaru sai dai na bayansa har jikokinsa ma su zo su huce shi. Sannan ƙarya tana daga mafi babban matsala, domin ita ƙarya ta ƙunshi abubuwa da yawa. Dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala in ka aikata shi ma ƙarya kai. Gaskiya kuma dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka yi shi, to wannan yana daga cikin gaskiya. Sannan a kiyaye shaye-shaye. A kiyayi shaye-shaye, shaye-shaye yana daga cikin abubuwan da yake ruguza rayuwar ɗan adam, yake ruguza rayuwar ƙasa baki ɗaya da al'umma baki ɗaya. Domin yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shine giya da makamantanta a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma na rantse ga Ubangijin da babu wani abin cancanta da bauta sai shi, matuƙar wanda suke ma'abota shaye-shaye shan kayan maye ba su nisanci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu ba, to a sanni za su ga azaba, don haka kowane lokaci za ta iya samun su. Saboda haka za a yi rayuwa a cikin hasara ta duniya da alkiyama. Ya riga ya zama a rayuwarka ka cuci danginka, ka cuci iyalinka, ka cuci lafiyarka, ka cuci al'umma, babu jin daɗin rayuwa, ka zamo barazana a kanka, ka zamo barazana a kan al'umma. Sannan kuma ka kasance kai ne yawo kamar mahaukaci, sannan kuma ka je alƙiyama babu mutunci. Kaga an yi asarar duniya da alƙiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu. Saboda haka lallai ne ku kiyayi shaye-shaye, domin yana daga cikin abubuwan da yake cutar da rayuwa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗora maƙiyanka a kanku. Matuƙar za ka dinga shaye-shaye, wallahi duk wani maƙiyinka sai Allah ya ɗora shi a kanka. Saboda haka amma idan ka kiyaye fa, kana addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sallada maƙiyinka a kanka ba. Don haka bayan Allah yana daga cikin wannan zamani, za ka gani kaɗan ne daga cikin ma'abota wadata masu gaskiya, ko ta ina za a samu kuɗi za a yi kowace irin sana'a ce. Sannan kuma da yawa za ka samu masu ibada babu ikilasi a cikin ibadarsu, sai dan a ce wane mai ibada ne ko kuma wane ya iya ko wane ya fi kowa. Za ka samu shugabanni, saboda haka za ka samu waɗanda suke shugabanni, saboda haka suna bayar da aiki ba kamar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu nauyin al'umma ba. Saboda haka za ka gani suna son ransu, irin abin da masu yi musu bambaɗanci suka shirya musu da abin da ransu ya so shine suke aikatawa. Sannan kuma za ka samu ma'abota sana'a ba sa kiyaye haramun akan sana'arsu, ba kuma sa kiyaye halali. Domin waɗannan baki ɗaya sun kasance suna karnakanta akan abin da za a samu na duniya, wanda a yau mun tsinci wannan rayuwa ta mu akai, ba ga malaman ba, ba ga attajiran ba, ba ga ma'abota madafin ikon ba. Kowanne karnakanta yake, mafi yawanci sai illa kalilan akan lamarin duniya. Za ka gani mun fi ɗaukaka lamarin duniya akan lamarin alkiyama, saboda muna ganin a ganinmu da fahimtar mu ita duniya ita ce kuɗi hannu, ita ko lahira ba kuɗi hannu bace sai an je. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da ya riga ya kamata bawa ya wa kansa hisabi, ya gani daga shekara yanzu wanne ne ya fi aikin alkhairi a cikinta, wanne ne kuma aikin da ya yi wanda yake ba daidai ba. Don haka sai ya gyara, dama ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Yanzu da yawa wanda muka yi sallah da su ibara haka, yanzu wasu babu su, ba a raye, rai ya halinsa, wasu kuma babu lafiya, wasu kuma ba sa garin ma baki ɗaya, babu ta inda ba ta iya kasancewa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala
yake faɗa halin yake cewa zuyyina lin-nasi hubbi shahawatin minan nisa'i wal banina wal qanatil muqantara. Allah subhanahu wataala ce mun kawata wa mutane san sha'awoyi, kai ne sha'awar abu kaza, sannan da mata da san ƴaƴaye, sannan kuma da san gidaje waɗanda suke makan gidaje, da kuma san kuɗi shine dinare da azurfa kenan a da kuma san hawa motoci masu tsada, da kuma dabbobin ni'ima, da cin abinciccika, da noma. Wannan Allah subhanahu wataala ce duk wannan wani amfani da na rayuwar duniya, amma kyakkyawan makoma tana ga Allah subhanahu wataala. Dukkan waɗannan idan ka riga ka yi su, iyakar su duniya, matakar baka yi biyayya da su wanda za su sada kai zuwa ga Allah subhanahu wataala ba. Don haka bayan Allah, wajibi ne a yi biyayya ga iyaye. Idan kana so ka samu arziki duniya da alƙiyama, kai biyayya ga iyayenka. Dukkan irin abin da ka hau na matsayi ko duk irin abin da kake samu, wallahi idan baka rabu da iyayenka lafiya ba, ka gamu da matsala. Saboda haka ci gaba, ka bi iyayenka, ka ba su haƙƙinsu, su ma su baka naka, sannan kuma a dinga sadar da zumunta. Wanda wannan yana daga cikin matsalar take damun mu, tarbiyyar mu ta lalace. Za ka ga mutum wan ubansa ne wannan, ko ƙanin ubansa, ko kuma gashi dai makusanci ne ko na mahaifiyarsa, amma bai ɗauke shi komai ba, in dai ba shi da wannan ƙazantar da muke gani ta duniya. Saboda haka za ka gani ya fi mutunta bare da yake da wata ƙazanta ta duniya akan wanda yake wannan ɗan uwan mahaifinsa ne ko ɗan uwan mahaifiyarsa. Saboda haka biyayya ga ɗan uwan mahaifi ko ɗan uwan mahaifiya kamar kai biyayya ga mahaifinka ne ko mahaifiyarka. Kar ka dinga ganin cewa ai wannan ɗan uwansa ne, ai ba shi ya haife ni ba, yana da haƙƙi a kanka. Saboda haka lalle ne a dinga sadar da zumunta, da kuma kyautatawa a bisa talakawa, da kuma taimakawa marayu, da kuma umarni da kyakkyawan aiki. Idan ka ga barna, ka yi ƙoƙari ka hana gwargwadon ikonka. Saboda haka ka dinga umarni da kyakkyawan aiki, wannan wajibi ne akan dukkan musulmi. Don haka wajibi ne ga shugabanni su dinga yin adala a cikin hukunce-hukuncensu, domin wannan yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kasa su gida uku. Saboda haka akwai wanda yake mai hukunci da zai shiga aljanna, akwai guda biyu nan duk wuta za su. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ka sanya mu daga cikin waɗanda za ka sa a cikin aljanna. Don haka Allah subhanahu wata'ala ka sa mu a cikin tafarki wanda yake madaidaici. Allah subhanahu wata'ala ka hana mu daga barin saba maka. Allah subhanahu wata'ala ka shirye matasanmu, Allah ka shirye 'yan matanmu, Allah ka shirye zawarawanmu, Allah subhanahu wata'ala mu ma ka shirye mu. Wannan shaye-shaye da ake fama da shi, Allah subhanahu wata'ala masu yi Allah ka shirya mana su, Allah ka hana su. Allah subhanahu wata'ala ka dawo da su kan siratul mustaqim. Masu shigo da kayan mayan, Allah subhanahu wata'ala in suna da niyyar denawa, Allah ka hane su. Idan ba su da niyya, Allah ka kwace jarin. Dukkan irin damar da ka ba su, Allah subhanahu wata'ala ka kwace ta. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Ƙasashe na musulmai da suke fama da yaƙe-yaƙe, ya Ubangiji ka kawo ƙarshen al'amarin. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Allah ka yi mana albarka. Allah ka yi wa zuriyar mu albarka. Allah ka yi wa ƙasar mu albarka. Ungoyin mu Allah ka yi musu albarka. Allah ka saukan mana da aminci. Allah ka saukan mana da arziki. Damunan mu Allah ya ƙara mata albarka. Matsalolin ciki, ambaliyar ruwa da tsawa da iska da ruguzau, Allah ka kare mu. Alkhairin da ke ciki da arziki da rahama, Allah ka sada mu da shi. Allah subhanahu wata'ala, 'yan kwamitin wannan masallaci da wasu duk, Allah subhanahu wata'ala ka dafa mana. Allah ka faranta mana duniya da kiyama. Allah ka maimaita mana. Allah ka maimaita mana. Allah ka maimaita mana. Allah subhanahu wata'ala ka sa mu gabaɗin baɗaɗa. Saboda Allah subhanahu wata'ala dukkan masu wasiya da bukatunsu akwai da yawa. Wasu rashin lafiya, wasu jari, wasu haihuwa, wasu shiryar yara. Allah subhanahu wata'ala da waɗanda suka faɗa, da waɗanda ba su faɗa ba, tun kan halicci duniya ma, ya Ubangiji duk ka san bukatun. Allah subhanahu wata'ala ka biya mana na alkhairi. Allah ka san damuwar tamu, Allah subhanahu wata'ala ka maganta mana. Allah subhanahu wata'ala kowa ka mai da kowa gidansa lafiya. Shugabannin mu Allah ka sanya musu adalci, mu kuma Allah ka ba mu ikon biyayya akan sa'anin gaskiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.